mutunci sa'annan yana cikin aqidar ahlus sunna ahlus sunna suna kaunar ƴan gidan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ƴaƴan shi da matayen shi da jikokin shi da duk wanda yake da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan haka kamar yadda muke kaunar sayyidina ali muke kaunar fatima muke kaunar alhasan muke kaunar husaini haka muke kaunar ainihin aisha muke kaunar ummu salama haka muke kaunar sauda muke kaunar zainab muke kaunar khadija muke kaunar fatima da dukkanin matan gidan annabi sallallahu alaihi wasallama baya cikin aqidar mu cewa ni wa wata matan manzon Allah kazabi ko mu zagi wata mata ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yasa abun kunya ne a sami ƴan mata budurwa wai tana cewa kanta ita wai sister ce wai tana kaunar addini amma wai sunanta Aisha tace wai a daina ce mata Aisha ita kuma amma a rinka ce mata Indo wallahi tallahi wannan bala'i wajibi ne a kaunaci sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda manzon Allah ya ja kunnan mutane ya yi kashedi ya ce wallahi shi da hankali game da sahabbaina kar ku bai da su karan bara wato wurin harbi target ya zama kowa ya tashi harbi su zai harba kowa zai zagi kowa zai ashar su zai zaga manzon Allah ya ce ku daina annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wallahi sadakar da sahabina ya dauka ya bayar ta dabi da tafi guda ba ta kai sadakar da za ka bayar wanda yake da zinare da ya kai girman dutsen uhud ba ya ce kai tafi guda na sahabina rabin tafi na sahabina to ainihin ya fi kai da za ka bayar da girman dutsen uhud na zinare ya sa matsalar tana da matuƙar muhimmanci yana da kuma yi da ahli sunna kuma suna tabbatar da halifanci da sayyidina Abu Bakar cewa shi ne halifa na farko shi ne kuma ya dace ba wai sayyidina Ali ba wanda ya ce sayyidina Ali ya dace da halifanci amma su Abu Bakar suka yi kutu-kutu suka haɗa baki aka kwashe wannan mutum ya yi zalunci sayyidina Abu Bakar shi ne halifa na farko haka abin yake haka Allah ya tsara haka abin ya dace kuma mun yarda da abin da Allah ya tsara kuma mun yarda da abin da Allah ya rabar da shi wajen tashiwa bayan sai na Abu Bakar sai Umar sai Usman sa'annan sai Ali to haka ainihin suke wajen halifanci haka kuma suke ainihin wajen daraja mutanen nan guda goma da ake yi su a duk cewa ya kan jada ne kamar yadda na fara bari a su mun yarda da su su ne Abu Bakar da Umar da Usman da Ali da Talha da Zubairu da Sa'ad da Sa'id da Abdurrahman da Auf da Abu Ubayda da Ibn al-Jarrah wadannan mutane guda goma annabi ya ce yan aljanna ne kuma mun amince din cewa su ne yan aljanna ne kuma bayan Allah ne tsakanin siddiqai da kuma waɗanda suke waliyai kamar yadda sayyidina Abu Bakar yake ainihin wato siddiqi haka Umar yake shahidi ne yayin mutuwar shahada haka Usman yake shahidi ne haka sayyidina Ali karamomi duk sun bayyana ainihin a halin kowanne gwargwadon karfin darajar shi a wurin Allah misali wannan Sa'd ibn Abi Waqqas an taɓa naɗa shi ya zama gwamna a garin Kufa sai mutanen gari aka samu munafukai suka zo suka kawo ƙarshen wuri shugaban ƙasa cewa ranka ya daɗe mu dai gwamnan mu azzalimi ne baya raba mana dukiya ya yi adalci kuma matsoraci ne baya zuwa wurin jihadi sai ta tura 'ya'yan jama'a ana kashe su sannan kuma wannan gwamna namu ma bai iya sallah ba Sa'adu yana zaune sai na Umar shugaban ƙasa sai ya aiko shi da wasiƙa cewa ka dawo gida Madina ka dawo headquarter an kawo ƙararka ya ce ga abin da mutane suka ce game da kai don haka mun kafa kwamiti a tafi da kai garin a shiga masallaci masallaci ana bincike sai a je wannan masallaci a yi sallar azhar kwamiti su miƙe su ce wannan mutum da kuke gani a zaune shi ne Sa'ad ibn Abi Waqqas gwamnan kudu mene ne za ku ce game da shi mutane su mutumin kirki gwamna mai adali mai bin sunna mai adalci ba abin da za a faɗi sai alheri a ƙetare wani masallacin a je a yi sallar la'asar su ma su jaho a ƙetare magriba har aka je wani masallaci mun jama a zama faɗa alheri sai wani mutum mai suna Abu Sa'ada sai miƙe ya ce gaskiya mu ne tun da an ce mu faɗa gaskiya a ranar da
Idan tana faɗi ne don taimaka kazafi ta lalata mutunci,
Allah ka dora mata makanta Allah ka sa kabarinta a tsakar gidanta bayan Allah suka sharko miki wata addu'ar wallahi sai kin je kin tuba haka abu yaba ana nan wata ran sai ido ya dauke duk inna lillahi wa inna ilaihi salatin duniyan nan ne menene ido yake budewa bawan Allah ya mata addu'a ta fito za ta tafi ban daki tana talalibe sai waf sai ta afka rijiya duk yan kwana suka kasa ciro ta dole aka tura kasa akan ta kun ga addu'o'i biyu sun ci Allah ka makantar da ita ka sa kabarinta a cikin gidanta to wallahi karki cuci mijinki baki sani ba ko wali ne ke ce kike zagin shi amma me wa wali ne in yace to Allah ya isa wallahi sai a waye gari idan ki da ya maka ne duk ayyar da za a yi ba addu'a ba baruka ba duk yadda za a tobe ki ba yadda idan ki zai mu ne shi yasa Allah yana da bayi masu sarki kowane zamani ki ji tsoron kake taba gurin su to ahli sunna sun ainihin yadda da waɗannan mutane ahli sunna ba sa muna da magana akan waɗannan ɗaya na annabi sallallahu alaihi wasallam ko jikokin su ko kuma sahabban shi duk gaba ɗaya ahli sunna suna ainihin yaban su malamai na musulunci kuma ahli sunna sun yadda da su tun daga kan malamai na qur'ani ko na hadisi ko na fiqh ahli sunna ba sa zagin malamai ba sa cin mutuncin su ba sa ainihin mulakanta su suna aiki da zantuttukan malamai sai dai in zantukan malamai sun saba ma sunna sai su ce Allah ya ji kan wannan malami da ya wannan magana amma za mu dauki sunna za mu dauki qur'ani ahli sunna ba sa zagin malaman hadisi ba sa zagin malaman qur'ani ba sa zagin malaman fiqh dukkan su sun amince da su cewa malamai ne na gaskiya in sun yi daidai a dauki maganar su in kuma ainihin sun saba daidai a yi musu addu'a a dauki abin da yake ainihin daidai ne sa'annan kamar yadda na fara faɗi a ɗazu ahli sunna sun yarda cewa waliyai gaskiya ne amma ahli sunna ba sa fifita wani wali akan ainihin wani annabi ahli sunna sun yarda cewa wali daraja shi daban annabi kuma daraja shi daban manzo kuma ainihin daraja shi daban Allah madaukakin sarki shi yadda ba karamomi na ainihin waliyai gaskiya ne daga ƙarshe ahli sunna sun yarda da tashin kiyama gaskiya ne sun yarda cewa kuma kafin ai tashin kiyama akwai wasu abubuwa waɗanda za su faru daga cikin abubuwan nan sun kasu kashi biyu akwai abubuwa na alamomin tashin kiyama manya akwai ƙanana ƙananan nan su ne kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bada labari akwai ainihin wato alamomin da suke za a da ƙarshen zamani ƴaƴan talakawa waɗanda ba su da wadata a dacin amma sai aka Allah wadata ƴaƴayensu da kuɗi ko sarauta ko ainihin muƙami sun zo suna ta tsawaita gidaje wannan ya yi hawa kaza wannan sai mai hawa kaza wannan ya hawa biyu wannan ya ce zai hawa biyar wannan in yi gida mai siffar jirgin ruwa wannan ya ce zai yi gida mai siffar jirgin sama wannan shiga ya yi gida gashi nan kamar kallabi zai ba duk gida ne duk ƙarshe alama ce ta ne da ainihin wato duniya ta zo ƙarshe waɗannan alamomi ƙanana da kuma ainihin har wa yau a rinka ɗaukar muƙamai ana baiwa waɗanda ba su dace ba an tuzartar da amana duk ƙananan alamomi ne to manya-manyan alamomi su ne kamar ainihin fitowar dajjal dajjal wata fitina ce a ƙarshen duniya wani mutum ne a ƙarshen duniya zai fito mai ido ɗaya shi kuma ya zo ya da'awa cewa shi Allah ne saboda Allah ya sauƙaƙe mishi abubuwan da zai fitini jama'a da su in ya ga dama zai iya cewa sama ta ruwa sai ta ruwa mutum yana kwance a kabari zai iya tayar da shi abubuwa yake yi na ban mamaki da zaran ka rubu sai ka ce gaske shi ne Allah manzo Allah ya ce kada ku rubu ba Allah bane domin Allah ba ido da yake da shi ba shi ko ido da yake da shi a saman idan kuma an rubuta kafir aka uwar shi ta yi shi to wannan dajjal gaskiya ne ba yadda wasu ke cewa ba wai turawa ne wai kaza ne a'a yadda kuka ji ga haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tabbata shi manzon Allah ya ce idan dajjal ya zo a lokacin ina da rai ya ce kowa ya zauna ya sha kurmin shi ni zan yi muku gwagwarmaya da dajjal idan kuwa manzon Allah ya ce na mutu a lokacin nan ya ce to kuma kowa ba sai ya gwagwarmaya da kanshi to yanzu dai manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wa sallama don haka ashe yanzu idan dajjal ya zo sai kowace ta kanta to dajjal ya fi ki karfi ya fi mijinki karfi ya fi liman karfi ya fi soja karfi ya fi mobile police karfi to amma sai manzon Allah ya ba mu karfi da karfin Allah ya ce in ka haɗu da dajjal kana da rai ka karanta farkon ayoyi goma na suratul kahfi
الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا سي كي كوكاري كي حدجي ايوي غوما ان الله يساكي كاي اربع اربع دجال كنا قرانتا سي بودي باكي ولي شيكينن كين سامو تصري ده تصري الله ده منزل الله صلى الله عليه وسلم تو اذا كنا كنچا قبري با دجال زي ايه تا دكي كنا كنچا قبري me mafita akan haka sai manzon Allah ya sunnanta duk sanda kika yi sallah kafin ki sallama in kin zauna tahiyar karshe zaki tahiya zaki salati sai ki addu'a Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr wa min adhabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih ad dajjal Allah ka tsare ni daga azabar qabari Allah ka tsare ni daga azabar jahannama Allah ka tsare ni daga fitintunin rayuwa da na mutuwa Allah ka tsare ni daga sharrin dajjal matukar kina wannan addu'ar duk sallar da kika zo dab da ki sallama kina hada da wadancan addu'o'i da muka fadi a dazu ko da dajjal ya zo kan kabarin ki sai zan Allah ba zai taimake shi akan ki ba in ba haka ba wanda tozarci ya wuce ki mutu kina musulma kina sallah kina salati kuma dajjal ya zo ya tashe ki kina cikin kabari ya ce miki shine Allah kuma ki yadda ya sake komawa ya kashe ki ki mutu kina kafin zaki Allah ya raba mu da sharrin dajjal. Wannan kenan. Dajjal din ne yana nan zuwa ƙarshen duniya. Sa'annan har wa yau sai saukar Annabi Isa a ƙarshen duniya. Annabi Isa zai zo a ƙarshen duniya wannan gaskiya ne. Qur'ani da Sunna da ijma'in al'umma musulunci sun tabbatar da haka. Annabi Isa idan ya zo a ƙarshen duniya zai zo ne a matsayin shi na annabin da dama can ya taɓa yin annabta. Ba wai zai zo ne a sabon annabi ba don haka annabi ne wanda zai zo a matsayin dama can annabi ne kuma in ya zo zai aiki da shari'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama saboda yana karkashin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wajen daraja zai zo ainihin a ƙarshen duniya yana daga cikin aƙidar ahlus sunna har wa yau ahlus sunna sun yarda da al-bahr akwai wani bawan Allah da zai zo a ƙarshen duniya sunan shi ainihin Muhammad ibn Abdullah ko kuma sunan shi Ahmad ibn Abdullah manzo Allah ya ce sunan su daya sunan iyayen su daya ma'ana sunan annabi Muhammad ko Ahmad don haka wannan mutum ko zama sunan shi Muhammad dan Abdullah ko zama Ahmad dan Abdullah manzo Allah ya ce cikin zuriyar shi zai zo ta hanyar Fatima kuma ta hanyar Al-Husayn ya ce zai zo ya samu duniya na cike da zalunci amma zai kuma da duniya ta zama tana cike da adalci wannan a cikin aqidar ahlus sunna shi wannan ma'adi ainihin wato sai zo amma da zo ba har yanzu amma an samu karkatattu yan shira sukar suna ainihin cewa da wannan ma'adi ya zo har ya wuce sai dai ana sa ranar sake dawowa ne don haka ainihin suna zuwa a kan da tsawon shekaru alamun da aka ce ya haka duk shekara suna hukunkuna da dabbobi da makamai da suna shiga duniyar duba da dole da zai hau wasu ma har suka yi sallah da sauran waɗannan abubuwa ba dai ba ne amma su ahlus sunna su kan san da ke cewa a mahadi ainihin wato yana nan zuwa ainihin ƙarshen duniyar nan insha Allah ta'ala kuma mun haɗa duniya zo Allah ya sauƙaƙe mana ainihin imani ahlus sunna sun yarda cewa ƙarshen duniya rana za ta fito da ɗaya wannan rana da ke da ita na fito da gabas idan ta tashi za ta fito sai ta ainihin biyu ta duba Allah su juna sai Allah ya baka izini cewa ta fito wata rana in ta daidai su juna sai Allah ya ce yau a hankar da ya so ki an karɓi su juna ki an kuma an da ke ba don haka madadin ta fito ta kawai sai aka ta fito da yawa to a lokacin ko da ke ce Allah na fito sai a ce ba a yi haɗa maƙofatan ba sannan akwai dabbar da ɗaukar da za su fito a hannun suna sun yi da ita dabbatun arziki nan dabba ce ta abin sayo za su zo a ƙarshen duniya tana yawo tana cewa Allah na sa ta rubi ayati na zai fi mu so tana ainihin wa'azi mutane ba sa imani da ayoyin Allah to wannan dabbatun arziki gaskiya mu ne sun yi imani da ita a hannun suna sannan yana cikin aƙidar ahlus sunna ahlus sunna ba su yarda da farfawa ba su yarda da ɗan buru ba ba su yarda da misiri ko misali ba waɗannan abubuwa duk baki ɗaya ahlus sunna suka ce kai ba bai bai har da an yi a yarda da su ba Allah ya yi sannan addini ainihin guda ɗaya ne duk wanda kuma ya raba addini da shi ne ainihin ya kasanta addini da kanshi amma ba wai Allah ne ya kasanta ba saboda addini kaɗai a wurin Allah shi ne al-Islam da wannan ayyukan wato kuke ci da bayanai a takaice dangane da ainihin aƙida
malamai daga cikin ku kuma su je suna yada ta suna ainihin baza ta suna fahimtar da ƴan uwansu waɗanda ba su fahimta ba saboda idan da amana ainihin ta musulunci Allah mabarakin sarki ya shirya da mu sai dai ina ga akwai tambayoyi waɗanda don Allah muna buƙatar mata su nasu yanzu nan za a tashi amma akwai buƙatar a tsaya amsa waɗannan tambayoyi sai dai kafin sannan zan yi amfani da wannan dama akan cewa mata ku ji tsoron Allah ku bi alƙur'ani da sunna mata ku ji tsoron Allah ku bi ainihin rayuwar zaman aure ki yi haƙuri da mijinki miji da kika gani haƙuri ake da shi domin ke ma mahaifiyarki haƙuri ta yi da babanki har aka kawo gare ki mata ku miƙe ƙayar baya ku ce ku wallahi sai an ba ku haƙƙinku sai an ba ku ƴancinku ki saba ma Allah ki saba ma manzon Allah wallahi tallahi za ki asara a rayuwarki manzan Allah da ko gan shi haƙuri yake da matayen shi haƙuri suke da shi sayyidina Umar ya ce matan makka matanmu na makka suna da jin maganar mu duk abinda muka gaya musu ba sa ƙetarewa amma da muka zo madina sai muka ga wani canji matan madina ashe sun fi ƙarfin mazajensu Umar ya ce wata rana sai na daka wa mata ta tsawa ita ma sai na ga ta daka min tsawa sai na ce ke yaushe kika ɗauki wannan ɗabi'a sai ta ce ai matan garin nan haka suke duk wanda ya yi wa matan shi tsawa ramawa take ta ce kai ba ma matan garin nan ba har matan manzan Allah ya ce matan manzan Allah ya yi musu tsawa su yi mishi tsawa sai ce Hafsa ta shiga uku ƴar shi kenan ina da ƴa a gidan manzan Allah dama lokacin da mijinta ya rasu sayyidina Umar ya zo ya samu Abubakar ya ce Hafsa ta gama ta kama za ka aure ta Abubakar sai ya shuru bai ce i ba bai ce a ba sai ya shuru Umar sai ya ga kamar Abubakar ya mai wulaƙanci sai tashi ya ba shi ashe shi kuma sayyidina Abubakar annabi ya same shi ne ya ce mishi zai aure Hafsa to amma ya ce ka ban maganar ni da kai to a ce kuma kai abokin shawara kai kuma an biyo an kawo maka magana ai sai ga kai juyi ba ke abin saboda haka sai ya ce a bai ce mishi komai ba ana nan sai magana ta bayyana manzo Allah yana son Hafsa sai Abubakar ya samu Umar ya ce to ka ji dalilin da yasa lokacin ban ba ka amsa ba na bari ne annabi ya shiga ciki shi kenan in bai shiga ba ni sai in shiga to wannan Hafsa ta auri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam malama ce mai kula da addini sallah da azumi turan nan sai Umar ya ji ga abinda matan manzo Allah suke hayayyake mishi yana zuwa gidansa ya same ta ya kira ta yi mata wa'azi ya ce wallahi ko matan garin nan suna wulaƙanta mazajensu ke ki a hankali kake wulaƙanta mijinki mijinki babban mutum ne manzon Allah Allah ya miki karama kike auren shi shi yasa ko kin ga suna hayayyake mishi ke in ne miki wa'azi kada ki hayayyake mishi wannan hadisi yana cikin sahihul bukhari imam al-bukhari ya kafa hujja da shi akan cewa ya halatta ka shiga haddakin ma'iyarka ka je kai mata wasiya kai mata nasiha ta zauna ta bi aure gashi sahabbai haka suke Umar to ana nan wata ran sai ta bata manzon Allah rai ta bata manzon Allah rai sai manzon Allah ya sake ta ya sake ta har ta yi fishi irin yadda za a sake ki dinna a ce ki ji tsoron Allah ki zauna ki inda a ɗakin ki ce ai wallahi ubana yana da gida ce maka akai ba mu da gida kaza ai an san baban ki yana da gida ai ba a waje aka auro ki ba amma Allah ya ce in an sake ki ki zauna a ɗakin miji mun fahimci wannan da kyau to sai ta fushi ta tafi gidansu ta tafi tana kan hanya sai mala'ika Jibril ya zo ya samu annabi ya ce Allah ya ce ka huce game da fushin da kai ka saki Hafsa ka dawo da ita fa inna hasawwamatul qawwama tana yawan yin azumi tana yawan yin ainihin sallar nafila dan haka kai haƙuri da ita manzo Allah ya aika mar maza ta dawo in ke ce sai ki ce ai wallahi tun da dai aka sallame ni na tafi ai in mijinki ya sake ki yana da ƴancin ya dawo da ke ko kin yadda ko baki yadda ba ko babanki yadda ko bai yadda ba ko babanki ta yadda ko bata yadda amma ba banke ce tunda na bayar an damun da ita to na karba mijin ya ce na mayar da ita duk alƙalin da ya kwana duniyar nan bai sai ya ce ai aure ya mutu
kai ka saki saki daya akwai sauran igiyoyi biyu sai kace kuma ka dawo da ita shikenan abinda ake bukata kawai wajen saki ka kafa sheda ka samu mutum biyu ka sheda su wajen dawowa ma da matarka ka kafa sheda duk inda za su je su auren da idan ka kai su kara aka samu alkali mabiyin sunna zai dawo maka da matarka kuma su kuma a hore su akan wannan sabon shari'a shi yasa an mijin ki ya sake ki bakin jakin bar gidan bai ce na dawo da ke kina sai ki ce to Allah ya kiyaye abin da ya faru sai ni kokarin kiyayewa amma ki ce tafi jam kai mun wulakancin ka sake ni kuma ka ce ka dawo ni ashe ni ba dai halal bace a kar ki shigartar da kanki babu gaira babu sabo ki ji tsoron Allah wannan auren da zaki yi wallahi shi ne mutunci wadannan da suke yaro da mini jeans din da mini trousers wallahi ban da basu da mutunci tun da dole ana aure mutane kina kike sai da hijabi na wallahi ko da sai aka kaya wani mai mutunci yana ganin sai ce matan da ke tare da shi wadannan ba su ba mutane bane to ina suke mutane suna yawo kallo kallo ka bakar ruwa ba su da mutunci da wani zai ga wani ya ku zai kwanci mai shi yana dukan bace da hijabi wannan na zuwa sa hannu zai kawai ne kuma da shi ne da ita amma a duka da dukan irin wannan yan iska masu yawo da wannan sirrin mazo wani in ji da ruwa ta hudu kuwa da hannun shi kuma kawai ba zai dawo da baki shi ka kara maka ya dace ne ba ya da wani dalili dalili ko shi ne bai da su ba ta shi ina da mutunci da har zai na baki da awa wata mata a kasan masar ta je ta yi karatu ta samu PhD har suka ba ta professor ita ta zama professor da ta shan zaka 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 ana zuga ta yi aure ba ta taɓa haihuwa ba tana da mukami duk da gudu wa yan uwanta ba abin da ya hada da kowa saboda tana da kuɗi tana da mukami dama ai ba wai karatu ta suke so ba akwai namiji da ya fita karatu amma ruwan tsaro kuruciyar da ake so kuruciyar nan kuma kin san ba ke ce autar yan mata ba ba daga kanki ne aka daina budurwa aka daina yan mata ba yanzu ta tsufa sun ga ba su da bukatar ta sai suka ce to ga resignation letter ga wasiƙa an sallame ki daga aiki ranke dade aikin ki ya ƙare da dare dan haka ki tashi gidan gwamnati ki ajiye motar gwamnati rana ɗaya suka juya mata baya to yan mata sun taso kuma me za a yi da ke ke za a ce kin zama wata choose kawai me za su yi da ke na ruwansu da ke ba dama kyau ki suke sha'awa kyau kuma kin tsufa shekara 50-60 me za a yi da ke dan haka kawai suka yi watsi da ita sai ta koma ta yi takobi ta ce to yanzu ta shiga uku ita ba ta san yadda za ta yi ba ta da na ba ta da jika ba ta taɓa aure ba danginta kuma ta ce ba ta ba su aikin da ta dogara da shi an kore ta daga aikin to yanzu ita ina za ta yi sai ta yi takobi tana nuna shiga uku da na damar ta amma ke da kika daure yau zama aure din nan yau da daɗi gobe ba daɗi yau an ci gobe ba a ci ba ana nan a wannan halin har ki tsufa yanzu kin taso kin tsufa to ga ƴaƴanki sun zama manya wannan tana gidan aure wannan ya zama kaza wannan ya zama ɗan kasuwa wannan ya zama ma'aikacin gwamnati azumi na kamawa wannan ya kawo kuɗin gero a aje miki wannan ya kawo shinkafa wannan ya kawo kwallo guda na tumatir wannan kaji wannan ya kawo miki frig sai ki ga an kewaye ki da goma ta azumi me kike ci sakamakon wancan wahalar da ya tsakar da yaro zai yi tashi kuma yana kwance cikin bargo yana mun shayi ke kuma ki mutum ke ci ba ko ke ci ni jiya ki warke mishi duk wannan wahalar da ya sakamakon da ya ci sai ki ga tsohuwa na yanyar tsohuwa ta yi ɗaurin kallabi ta yi mas ta sanya warawaranta ta yi fes saboda yanzu ba ta ba wahala sallah tana yi a tamfa daga kano ne daga kaduna ne daga abuja ne daga lagos duk an kewaye ta da atamfomi har ka ce wai ita za ta yi waɗannan atamfomi sakamakon wahalar ce kafin a ce wani abu gidan da ya bude da kuma kan awaki awaki ga su nan raguna shanu duk an kawo mata na sallah duk kuma tsohuwa ɗaya da ragunan ta ko a ji yadda duk sai kuma mutum na matasa sai mun tafi da wasu ne ya to a ji ba ragunan ai sun miki yawa su dan ba ku da ina kuna ɗan kuma ta waya duk sakamakon wahalar da ne dan haka ko hakura Allah ya ce wasu Allah ya ce ya rahmi Allah kake wa hakurinka wallahi mun kula hakura da aure za ku san Allah ma da kake sarki zai mutu da ku duniya da lahira in ku kika fara da kika ku zama aure ke ce yau liman yana shafa batina akan ki gobe kuma alƙali yana sulhu
jibi kuma alƙali ya kashe aure su za ta kina idda jibi to matsala ta same ki ke tsaye a kirga miki miji goma ba alheri a kai duk inda kika ga rayuwa haƙuri ake ana zaune a duniya ne fa ba lahira ba duniya haƙuri ake amma lahira za a ba ki haƙuri da kin jin da ake ba ɗan aljanna haƙuri cewa ku yi haƙuri saboda komai da kake nema ka samu amma nan ba man fetur ba ka nanzir ba ice ba kaza ai dole a ba ki haƙuri da saboda haka ku yi haƙuri wa ainihin zauna zaman aure kuma mu mazajen ku ba mu haɗin kai idan ba ku ba mu haɗin kai ba za mu ci nasara akan manufarmu ba manufarmu shine addinin Allah ya tabbata a bayan ƙasa musamman a ƙasar nan ta ru idan namiji ya zo an yi mishi karatu an yi musu wa'azi sun baiwa ainihin da'awa goyen baya amma ke kuma ana zuwa da ke kin sha damara kina ta huci wai kina jiran zanin tashin asuba dan Allah ke waki tashi da asuban bane da kika tashi asuba tsarara kika tashi wannan zanin da kika tashi da shi a kwankwasa ba shine zanin tashin asuba ba amma wallahi ke ba a miki tashin asuba ba wallahi sai dai sama da ƙasa ta hade wallahi ko saman ɗakin ki ba za ta hade da ledan ɗakin ki ba ba abinda zai hade miki sai takaici ana jajibarin sallah ke kuma ana jajibarin sakin ki imana ana jajibarin sallah ana jajibarin sakin ki kuma daga ƙarshe yace wurin liman wallahi liman ni dai da ma kawayena ne suka zuga ni wallahi yan kwana ne ni wallahi shi kuma liman yanda ya jawo nan yi sulhu gobe kuma ki sake bada shi saboda haka ki rinka tunani kafin ki aikata ai akwai mazaje wallahi ai wasu na da bukata ta sanda nake budurwa kai baka san cewa samari goma ai yanzu kin zama tsohuwa duba jikinki ki gani mana yanzu sai kin sa basilin yake tashi ashe da an guda goma ke wa wasan ki yanzu da wahala biyu su yi wa wasu a kanki wani da ya tunkaro ka ce ƴaƴanta goma sai ya ce a kai wannan ai malamin islamiyya ce ta saboda haka sai kin yi haƙuri Allah ya shirya da mu mun san akwai tambayoyi insha Allah bari mu takaita ne assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alaikum salam sai dai an takaita ko malam sun yi wata kawo suna cewa wai don Allah wai akwai ranar da za ka ware musu kai musu lecture don gani da magana aljanu ne a abin da ranar gaskiya lecture akan aljanu ba an yi muku a kongo ba ai ya isa ko to shi kenan akwai kasar da aka yi guda goma sha biyu duk wani take bukata sai da ba da kuɗi ko wani naira 80-80 ne a aika kudus yaron da ya je za a zo mata da shi Allah ya yarda sai kuma magana dangane da wai hutu to malam wai ya halatta ne a sa hutu wani hoto inda na abu ne mai rai ka da ke saka shi sai inda larura kamar larurar aikin hajji ko larurar makaranta ko makamantan haka amma hoto kilika hoton abu mai rai gaskiya hadisai sun zo burjit cikin sahihul bukhari da wasu tafai daban ma muslim da abu dauda da tirmidhi yanzu Allah ya hana hoto matukar hoton nan na abu ne mai rai ba wai a ce wai hoto wanda yake ainihin mai kamar gunki ba hotuna ne a kofar gidan annabi sallallahu alaihi wasallama a zane aka manna a takarda amma malaika jibril yake shiga gidan annabi saboda su a kuma ainihin hotuna a gidan abin nan a cikin gidan annabi alabule annabi ya yayya ga labulen ya watsar ga su a cikin matasan kai yake hawa matasan kan duk sai da aka shiri saboda aka hoto ku daina manna shi a cikin bango sannan hoto in ba zama da larura ba kake je ki dauka kamar yadda aka hana gunki sai inda larura haka aka hana hoto sai inda larura gunki an hana shi sai inda larura amma ga Aisha tana da yar bebi guda biyu da doki guda ɗaya mai fuffuke tana wasa da abebanta saboda an kai ta gidan miji tana yar karama ne annabi ya zo ya same ta da yar bebinta guda biyu da ɗan dokinta tana wasa annabi ya ce doki kuma har da fuffuke ta ce Suleiman ɗan Dauda ma yana da doki da fuffuke kuma wannan sunan muke bi ko to yar bebi waɗannan yar bebi fa ta ce ƴaƴana ne ba haka zaki ce ƴan ƙanana ba su ma suna cewa ƴaƴana ne manzo Allah ya yi dariya ashe yara ƙanana ƴan mata za a basu su yi wasa da yar bebi haka kina makaranta an ce ki kawo hoto za a manna a form ko kuma zaki je aikin haji babu laifi akan haka amma hoto a jikin bango manzo Allah ya ce yana hana bala'i ku shigowa gida saboda haka sai ki ainihin bar wannan abu Allah ya shirya da wannan kuma da ce to malam wasu kuma wai saboda isgilanci sai ce to yanzu hoto da ke jikin kudi ba to ya za a yi da shi hoto da ke jikin kudi al-Imam an-Nawawi a cikin littafin shi al-Minhaj sharhin sahih muslim yace shi ma duk da haka bai halatta ba sai in ya zama larura gwamnati ce ta yi laifin yana kanta dan haka muka ce ku dage in kuka dage mazaje suka dage mata suka dage
dan da muka tabbatar da hukuma rashida wanda take bin shari'ar musulunci ta gaskiya ai ba za mu saka hoton wani shehi ko wani shugaba ko wani sarki a cikin ainihin naira mu ba ko a cikin kwandala sai a sa hoton dabino din ko a sa hoton kwakwa ko a sa hoton gyada mun fahimci wannan da kyau ko amma hoto dai la'am mai rai bai halatta ba to amma za ka ce za ka daina kashe kudin ka ne saboda hoto a jiki ba za ka daina ba laifin ba akan ka yake ba kuma ai hoton ba bayyana shi kai ba domin illa shi ta fi bayyana in bayyana shi kai karara kuma wannan ba garanti ake ba kiki ta daukan hoton kina zubawa a album ba me ya bukata su na daga cikin dalilan da malamai suka fadi wajen haramta hoto shine toshe kafar kada daga baya da ana bautar gunki ko kuma wani abu wanda ba Allah ba Allah ya kiyaye shi yasa aikin alheri shine mutun yake yi ya zama hoton shi yanzu dai ba mu da hoton annabi amma muna ganin girman annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu da hoton imamu malik ba mu da hoton imamu al-bukhari ba mu da hoton shehu dan hodiyo ko nana asma'u ko kuma duk wadannan ba mu da hoton su ashe kai ne shugaban kasa kai ne shehi kai ne malami ba hoton ka za a yi ba ke ce first lady ke ce wace ce ba wai hoton ki za a yi ba amma aikin ka ko aikin ki na gari shine zai wanzar da ke an ba haka ba yanzu shehu usmanu da muhammadu bello da abdullahi gwandu da nana asma'u ba mu da hoton su amma muna ganin girman su shi yasa ke ma ko da ke ce first lady ko ke ce matar chairman ko matar governor ko matar wa ke aikin alheri shine zai wanzar da ke ba hoton ki ba Allah ya shirya da mu kana wannan kuma ta ce wai a wannan gidin da kai bayani wai sune gidin salaf din da ake cewa ko kowa a kosa gidi ne na daban wadannan sune aqidin salaf din da ake cewa ahlus sunna wal jamaa ko a ce aqidar salaf sune aqidar salaf sune aqidar salafiya masu wadannan aqidin su ake kira salaf su ake kiran salafiya sune kuma ake kiran su ahlus sunna insha Allah to malam kai magana dan gane da runguma hannu wai mace za ta runguma hannunta cikin hijabi ne ko ko a waje za ta fito da shi ta runguma eh sai ta fito da hannunta wajen hijabi bana ta rufe da ainihin abin ba tana saye da doguwar riga ba to an ta dago ainihin hannunta ai sai ta dora akan kirjinta haka ta tattara hijabi kenan ko yawa ko kuma malam wai ka hana mutum in zai mike shinta da hannu wai sai dai dunkule wai haka annabi ya sallan shi eh ba wai ni ne na hana ba mun yi umarni ne da umarnin aikin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam abu ishaq al-harbi ne ya ruwaito hadisi daga abdullahi dan umar da shi da al-imam al-bayhaqi a saurara da Allah mun kusa tashi saurara da suka ruwaito cewa annabi sallallahu alaihi wasallam abdullahi dan umar sahabi ne na annabi sai almajiran shi so ga an zai tashi a sallah sai ainihin tashi haka ya dunkula hannun shi suka ce mishi algafata malam me yasa kake haka sai ya ce haka na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ai shine sai muka ce to haka ne shari'a ta ce aike ne wannan ita ce shine tsari na ahlus sunna amma sai mu ga ɗan shi'a su ne suka ce kada ai haka Khomeini a cikin littafin shi mai suna Tahrirul Wasila a cikin shafi na 172 zuwa 173 a mujalladi na farko na Tahrirul Wasila yace idan zaka tashi ainihin a sallah kar ka sake ka dunkula hannunka haka sai dai ka shimfida hannunka to wannan ɗan shi'a ne muka samu sun yi umarni da haka amma mu dai a cikin tsarin da muke tafiya akai mazhabin ahlus sunna abinda aka samu daga annabi kenan da isnadi kyakkyawa a cikin sunanul kubra ta al-imam al-bayhaqi mujalladi na biyu da kuma ainihin littafin gharibul hadith na abu ishaq al-harbi a cikin mujallada ta biyar a cikin juz'i na biyu na wannan mujallada wannan shine abin da aka samu daga annabi sallallahu alaihi wasallama ingantacce ko kuma a ce kyakkyawan ainihin hadisi dan haka muke umarnin maza da mata yara da manyan za su tashi a sallah in sun gama jilsatul istira ko sun gama tahiyya sai ku dunkula hannunku haka sai kusa sai ku tashi abin da shari'a ta ce kenan kuma abin da muka ce kenan ba umarnin mu bane amma umarnin shari'a ne zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah ya shirye da mu kuma mune wa mutane nasiha akan su ji tsoron Allah su daina sukan wannan sunna saboda sukan wannan sunna da suke suna kwaikwayar Khomeini ne domin mu gaskiya ba mu taba samun wani wanda ya soki wannan ainihin sunna ba sai dai su ainihin wato al-Imam Ibn Hajar da su Ibn Salah da suka kawo wani hadisi wanda bai inganta ba wannan hadisi na Ibn Abbas ne suka kawo cewa dangane da tashi da hannu a dunkule to wannan hadisin Ibn Abbas bai inganta ba amma mu muna magana hadisin Ibn Umar ne ya inganta
to kun ga su sun yi suka ne akan wani hadisi da bai inganta ba, amma shi Khumaini ko yana tunkuɗe wannan sunna ne gaba daya. To wanda yazo yana tunkuɗe wannan sunna gaba daya saboda son zuciya ko saboda wanda ya faɗa ba dan kungiyar shi bane, ko dan bai yarda da cewa ainihin kungiyar shi ce za ta ainihin yi jagorancin kaza ba, ko dan ba dan dariƙar shi bane, ko dan ba su hada wani abu ba, kadai ya soka ne dan dai kungiyanci, to wannan kam ya halaka ya bata. Sai mu ce mishi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya shirye da shi. Amma dai lallai ne dai a bi sunna, lallai a raya sunna. Wannan sunna da ake cewa a raya a dunkule ana nufin sunna shari'a, to raya ta ainihin wajibi ne. Sai in ta zo ne take karkasuwa, wannan sunna wajiba ce, wannan sunna mustahabbiya ce, wannan sunna kaza. Amma sunna da aka ce sunna annabi ce to a raya ta. Don haka mata ku raya sunna a cikin sallah ne, sunnoni ne na wajen sallah, sunnonin rayuwar aure ne, sunnoni duk baki daya, kowace ta raya gurgurdan abin da za ta iya. Kar ku sake maza ainihin su tsere muku a wannan fannin, ba a yarda namiji ki yarda ya tsere miki ba. Mace ce manzo Allah ya shigo masallaci sai ga igiya a rataye, ya ce wannan igiya ba, aka ce matar ka Zainab in je sallah ta gaji sai ta rataye cikinta a jiki ta dan huta sallan ta ci gaba, ya ce a ta ci ne har ma ba zai kosa ba har sai ku ne ko ba kosa. Mana ashe mata dagewa suke yi, Allah ya shigo. Amin. Allah ya wani san shi ga alkhairi da da ni da ana muku kashi da Allah ya wani. Ya amma ta ci ta sa mu ne ne. Wannan ainihin katanga ta yajujo majujo ta ainihin bude gwargwadon haka, sai annabi ya kwatanta ta haka. Mun fahimci wannan? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kwatanta ta ainihin sai ta zama haka. Abin da ya huje gwargwadon haka kana buga gatari ba sai kai nasara a kan yanki. Yajujo majujo gaskiya ne suna nan zuwa ƙarshen duniya, Allah ya tsare mu daga sharar su. Na'am. Wai malam, muna son ka gaya mana wai ɗan takaitaccen bayani akan yanda za mu gane wai waye ba mu wuta zane, dan an ce mana ba ko mu wuta zilawa da yawa cikin mu. Wato mu wuta zilawa su ne irin waɗannan aƙidojin da muka faɗi a takaice, su kuma suke saba musu, su ne galibin aƙidoji na ahlus sunna, su kuma sai su tafi akan sabanin haka. Na daga cikin irin aƙidojin nasu za ku ji suna musun ceto, suna cewa babu wani ceto, suna ainihin musun wannan matsala ta magana a zuwan annabi Isa ƙarshen duniya, kuma suna musu mafi yawancin matsalolin nan da ake faɗi na aljanu. Ba ku ji Mu'tazilawa suna cewa ainihin aljani ƙarya ne a ce yana shiga jikin mutum, ƙarya ne a ce aljani yana ainihin cutar da mutum. Da dai irin makamantan waɗannan aƙidoji, ko kuma ku ga suna rushe wasu siffofi na Allah, su ce misali ba za a ce Allah yana da hannu ba, ba za a ce Allah yana da ƙafa ba, ba za su ce ba za a ce Allah yana magana ba, ko kuma su yi ta rushe wasu abubuwa na aƙida kamar waɗannan dai da muka faɗa, kamar yadda na faɗa. Azabar kabari su ce ƙarya ne, ni'imar kabari su ce ƙarya ne, ceto su ce ba gaskiya ba ne. To wannan shi ne a taƙaice kaɗan cikin aƙidoji na Mu'tazilawa. Wasu mutane ne waɗanda suka janye jikinsu daga aƙidojin musulmi. Na'am. To malam, wannan ta ce kai magana dangane da durƙusa ma iyaye a gaishe su ko wani mai girma. Na'am. Idan suka takura maka za ka iya durƙusa ka gaishe su? Ko da iyaye sun takura miki ba za ki durƙusa ki gaishe su ba, sai dai ki ba su haƙuri, amma ba a durƙusawa wani a cikin addinin musulunci. Malam ka ce wai idan mutum mijinta ya rasu za ta iya zuwa ta ziyarci kabarin shi da mai adda, ko da ta yi aure za ta iya zuwa kabarin wannan mijin nata na gaba? Ko da ta yi aure sai ta nemi izini a wurin wannan mijin nata, sai ya raka ta, sai ta je ta ziyarci wancan tsohon mijin nata, ta yi mishi addu'a, babu laifi a kan haka. Malam kuma ya yi magana dangane da
maganar zanin sallah ya kawo bayanin wai miji zai ma kanshi wani lokaci ko biyan matan ba ta haƙuri to wai akwai wani hadisi a cikin zadul muslima ai annabi ya ce idan mutum ya tafatar da kanshi ta fara kuma ya tafatar da matan shi eh to ai ana maganar hali ne in akwai hali ko amma in babu hali fa shi ya samu dan yadi biyar da zai dinka kuma kudin ba su kai a dinka miki ba sai asiro miki naman sallah ke kuma ki eh ai haƙuri ake arbin da ya samu kar ku sha da hankali kamar yadda na faɗa koda yana da hali ya ƙi miki don Allah ki daure ko bahaushe me yake wa sallah cewa yake mai buki ɗaya rana saboda bukin sallah na rana ɗaya ke kuma ki kashe sunnar Muhammadu Rasulullah ki kashe aure ya kamata ki haƙura Allah ya shirya da ku wai malami mummunar aƙida kun ya daura aure ba auren biyu ba eh to wannan mummunar aƙida ta kasu kashi biyu akwai wanda yake mai mummunar aƙida ne muninta ya kai ga kafirci to kun ga wannan ba zai daura wa ɗaya shi ko abin walittakar shi aure ba musulma a ta karɓi auren amma munin aƙida shi in bai kai ga kafirci ba in ya daura aure za a karɓa insha Allah wannan kuma ta ce wai malam dangane da mu hijabin mu yanda aka yi shi daga sama har kasa din nan bayan da zamu iya dago hannun mu sai mun daga al'aura mu gaba daya to yaya zamu yi da shi to in ya zama haka ya zama uzuri kenan ya zama hamzari sai ku ainihin rungume hannunku a cikin ainihin hijabi amma abinda ake nuna muku a cikin hadisi ne sahihi al-imamu abu dauda ya rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana yin ayyukan sallah a cikin tufafi ka ringa daga yatsanka wajen tahiya ne ko wajen sujuda ne hannayenka duk suna ciki annabi ya hana to wannan hali kuma ba a samu inda ya kebe ainihin namiji banda mace ba don haka mace da namiji sun shiga sai dai wanda ya shiga halin larura ai wasu abubuwa suna sauka a kan shi insha Allah Allah ya shirya da malam daga karshe wannan ta rubuto cewa tunda an samu mata sun je sun samu manzon Allah sun ce su ma a ware masa rana ɗaya da zai riga karantar da su to malam wai kana karantarwa a muciya kuma kana karantarwa a masallacin tudun wada kuma to mu malam mu ma muna da inda za a mana karatu to za a keɓance mana namu ranar ne eh to ai ni ban da lokaci ko ba ni da lokaci babu lokaci insha Allah sai lokaci ya samu wata ran a aiko muku sai ku ta amma yanzu ne babu lokaci ai wasu daga nan tudun wada daga nan babu mai daga ina ne suna zuwa can muciya ko to lokaci ya samu insha Allah ta'ala sai ku ga mun cika wannan alƙawari ne na'am to malam tambaya na karshe wannan sun rubuto tambayoyin da dama tun ran da muka fara mufadarorin nan wannan ma sun ƙara rubutuwa wai dangane da su mata da suke haiza da kuma janaba in za su shiga masallaci to malam an ce bai halatta su shiga masallaci ba ko maganar haka eh to mace dai tana janaba ai janaba abu ne mai sauki ta kusar da ita ko tana da janaba sai ta je ta wanka ai ko to amma wadda ta zama tana haila ai kun ga larura ce wadda take ba takaitacciya larura don haka ita ba za a iya cewa ta tafi wankan haila ba don haila ba ta dauke ba amma wani mataki za ta dauka tunda ya zama akwai bukatar ta shigo masallaci ne sai ta ainihin buga taimama insha Allah sai ta shigo masallaci domin jin wa'azi amma mai janaba in ya zanza ta dan shigo masallaci ne dan lokaci kadan ta dauki wani abu ta fita babu laifi saboda annabi yakan aiki Aisha ta je masallaci ta dauko wani abu sai ta ce ai ina da janaba sai annabi ya ce ai janaba ba za ta makale a hannunki ba ai ba za ta taba abin ba za ta taba masallacin ba ki je ki dauko ki fito ne babu laifi akan haka amma zama kina da janaba ki zauna a masallaci a sai ki wanka tukuna amma me haila kun ga tana da larura wanda take ba takaitacciya ba sai ta ainihin wanka sai ta abin insha Allah to wannan namu sai ta taimama sai ta ainihin shigo cikin masallaci ne damata da wata ba ku hadi da suka yi wai dangane da wasifa na'am wai sun ji a rediyo an cewa manzon Allah shi ya fara yin wannan wasifa na'am ko kuma hukuncin da kun ce wani halatta ko mutum ne ba eh kuma tambayar ta na biyu take cewa ta ji kasar dinka da kai guda biyu akan cewa carbi bai da kyau kuma gashi yanzu a cikin wa'azin ka kai bayani akan carbi shin ka gano wai ya halatta ne eh to ina ga abubuwan ba tsaya an fahimce ku bane abu na farko ne wazifa wanda ya ce manzon Allah ya yi wazifa to sai ku je ku tambaye shi ya kawo muku dalili akan cewa manzon Allah ya yi wazifa don an ce wazifa a nan kasar Hausa ana nufin irin wannan wazifa musamman wanda ƴan dariƙar tijjaniya suke yi to wanda ya ce miki manzon Allah ya yi kamar yadda aka ga ƴan dariƙa dinnan suna yi ki je ki neme shi ya kawo miki a wannan hadisi kuma a wannan littafi kuma da isnadi kuma isnadin ya inganta to rashin amsa mana wannan tambayar da ba a yi wa tuntuni shi yasa mun tuntuni muka ce wazifa din nan ba addini bace tunda na farko dai ba a kawo mana a cikin wani littafi cewa gashi da isnadi har ga manzon Allah kuma isnadin ya inganta ba
sai dai ai ta kame kama kawai ana misalai ba da haka ne ake cewa manzon Allah yayi kaza ba in ka ce manzon Allah yayi kaza sai ka ce a duba cikin sahihul bukhari ko muwatta ko musanna ko musnad ko sunan ibn majah ko sunan abi dauda ko tirmidhi ko nasa'i ko littafi ka kawo mana da isnadi muji sannan ya zan isnadin ya inganta cewa manzon Allah ya kasance yana tare sahabbai suna yin wazifa to sai ya zama hujja to amma wannan babu shi a cikin duniyar ilimi dan me zamu yaudare kanmu magana ta biyu kuma ai a cikin magana ta na ai ban tabbatar da carbi ba ko ai ban yi magana cewa carbi daidai bane ban yi wannan magana ba sai dai me yiwa ko na ambaci kalmar carbi dan ainihin buga misali kawai a yadda al'adar mutane take in ce ga wani ya sa rawani ya rike carbi amma wannan ai ba hujja bane na tabbatar abin da aka samu tasbihi manzon Allah yana yi tasbihi yake yi ba mu ce carbi ba manzon Allah yana tasbihi da yatsun shi na dama haka al-Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi sahihi kuma manzon Allah ya gama ta shi ta zauna tana ta yin tasbihi ba komai a gaban ta ba wai kullan dabino ba da suke cewa wannan riwaya ce munkara bata inganta ba cewa wai ta tara kullan dabino ko kuma Abu Huraira yana da wani buhu guda na tsakuwa ko na kullan dabino yana zikiri da shi duk wannan ba daidai bane abin da yake daidai manzon Allah ya samu matar shi mai suna Juwairiya tana zaune tana ta yin fikri tana ta ambaton Allah tana tasbihi sai ya ce ku rinka sa yatsunku kuna yin tasbihi saboda yatsu dinnan su ne za su yi magana a ranar alkiyama Allah ya tambaye su wannan hadisi ne sahihi al-Imam Abu Dawud da Tirmidhi suka ruwaito shi sannan kuma aka samu annabi yana yin tasbihi da yatsun shi na dama shi yasa ba a yin amfani da carbi a wajen tasbihi ya tso ake amfani da su ya san ma ba wayar dama da hagu ba dama ainihin kawai wannan shine abin da aka sani a cikin shari'ar musulunci amma ai kokarin tattaro abubuwan da suke bankaura ne dan a samar wa carbi gindin zama a musulunci wannan ba daidai ba Allah ya shiryar da mu kuma tun zamanin tabi'ai akwai ainihin tabi'i Ibrahim an-Nakhai da ya ga ƴar shi tana zura ƙwallayen carbi ya kwace ya tsinka ya bubbuge ta ya mata faɗa ya ce kar ta sake yi sannan kuma Abdullahi dan Mas'ud ya ga wani shi ma da carbi tare da shi sahabi ne ya kwace carbin ya rafka mishi carbin ya ce kun zo da bid'a kun zo da abin da sahabban annabi ba su yi ba shi yasa ku rinka yin tasbihi da yatsunku na dama kamar yadda manzon Allah ya ce su ne za su yi magana a ranar alkiyama Allah ya shiryar da mu to da karshe malam akwai wanda sun rubuto takardu akan suna neman kyanmu sa'adda da su da iyayensu kuma su da yawa wasu sun rubuto cewa suna maka adda Allah ya maka jagora kan da'awar da kake yi to amin amin sha sannan kuma wasu rubuto wai a ina za su rika samun kasar din karatunka to wannan musayan baku ansa duk wanda yake magumai ya san dai malaman islamiyya magumai ya ba su kudi suka ce kudi za su yi mashi da tudun wada kuma tun san masjidin salafiya da kuma masjidin sunna da can dai makarantun siya a makarantun ma'ahad da sauransu kuka ba malaman ko wannan kudi ko kotor yaron ku kudi za su yi muku wannan kasar din insha Allah to masu roƙon a taya musu da addu'a Allah madaukakin sarki ya biya musu bukatunsu ko Allah ya gafarta wa iyayensu wannan kuwan su Allah ya gafarta musu Allah ya tsara su Allah ya jikan mu mana waɗanda ainihin su mutu muna roƙon Allah mana wakin sarki da tuko da jama'ar musulmi ba ki ne na alƙali Allah ya yi mana to akwai da ƴan uwa musulmi suke taya mu wajen gudanar da wannan da'awa Allah ya sarrafa mu da alheri Allah ya amsa wannan addu'a Allah ya sa mu ke gudanar da wannan amana da tsaya kuma Allah ya rawa mana